Kamar yadda duk inda ka zagaya, batu ne yake ta yawo a arewacin Najeriya bisa ga tilasta 'yan Kannywood da dole ka huta rara ya yi ganin cewar da yawon bakin duk 'yan Kannywood cewa ya zama masu dole tilas wajibi akan zaɓar Bola Ahmad Tunubu a zagaye na biyu. To daga cikin da 'yan Kannywood su daga baya sun fito sun magantu duba daga yanayin cin kashin da yake ma 'yan Kannywood, wasu na cewa ai dole ka huta rara ya fara wuce gona da iri, ba zai ma iya a baya ya fara zaɓar wasu daga ciki kan cewa ai su ne wanda suka bi ma'ana tafiyar Bola Ahmad Tinubu. To yanzu kuma ya fito ya kuma wallafa duba da taron da ya yi a garin a nan arewacin Najeriya, sunan garin ya kwanta mu wanda aka ba su naira miliyan 200 wa 'yan Kannywood din ya rarraba musu. To a nauyin taron yake faɗi kan cewa ya zama wajibi duk wani ɗan Kannywood umarni ne kan cewa dole ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu, yayin da wasu ke ganin hakan zai iya sa ya tilasta 'yan TikTok ma ko akasin haka. To daga cikin 'yan Kannywood ɗin ma wasu da dama sun magantu, irin su G-Fresh da kuma irin su Sani Sadiq da sauran 'yan Kannywood baki ɗaya, cewar babu yawunsu gaba ɗaya kan wannan magana da suke yi kan cewar ya zama wajibi da wani ɗan Kannywood a ce ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu. Bisa kokare mu da mai da surutu, idan wannan ya farkon kasancewa ka cikin wannan taron mai albarka mai suna Alkari 24, ka daure ka taɓa wani alamar nan subscribe ya maka wannan share domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Babu shakka kamar da wani batu ga wani bawan Allah wanda yake bada tarihin dole ka huta rara har makasudin zuwansa cikin garin Kano kan cewar ya fara ne akan mana an fara ba sa mic ne, ba ma shi bai mic ba, yaron su ne, wato gidan Alibaba, wanda duk wani wanda yake a Kano kuma fadin Kano ya san wannan gida, yayin da dole ka huta rara ya kama office a can sama gidan dan Asbe, kowa ya san gidan dai a Azure Road. Babu shakka ake cewa a lokacin dole ka huta rara ko iya magana bayan masa duba da kwarjini da yake masa, to sai kuma da waka ta hada su. Waka da ta hada su tabbas an ba su kuɗi sun kai miliyan 5, dole ka huta rara ko yayi mana ya sa su a cikin babbar rigarsa ya hana su. Wannan batu ya ƙara ci wallafa kan cewa duk duniya babu wanda ya tsana a duniya kamar dole ka huta rara. Hakan dai ya ƙara tabbatar wa duniya hakan shi dole ka huta rara yana da baiwa ta gwarai kuwa, duba da yadda wasu suke ganin cewa da huta rara ya cika sakin baki. To sai kuma bangaren Sani Sadiq yake batu kan cewa ai shi duk batu akan dole ka huta rara ma ba zai iya ba, duba da bata lokaci ne, wanda duk wani mai hankali idan dole ka huta rara ya magana ya tabbatar cewa magana ce kawai ta banza, ba zai ma dauke ta serious ba. Wannan batu daga bakin Sani Sadiq kenan. To sai kuma daga bangaren G-Fresh Alamin, wanda duniya ta shaida shi ba jarumi ne a TikTok, wanda ya shura a baya ya fara yin waƙoƙi, sai kuma daga baya ya zauna mazaunin garin Amerika a baya, ɗan asalin jihar Kano. Ya wallafa kan cewa babu shakka kan duk wani wanda aka gani a wajen nan yunwa ce ta kai su, face abin da za a biya su ka bai taka kara ya karya ba zai haura 500,000 ko zuwa miliyan 1 ba, amma sun je sun zubar da mutuncinsu da mutuncin Kannywood baki daya. Har ƙara da Allah ya isa kan cewar duk wani wanda ya ga aka gani a wajen nan bai ga laifinsu ba, yunwa ce kaf cikinsu nan ba wanda baya koshin jin abinci a wajen. Shi kuma ɗayan ya fito yi ma ƙara faɗi kan cewar Allah ya isa ƙara ma dole ka huta rara Allah ya isa bisa ga batu da suke ta tara mutane kan cewar ya zama wajibi duk wani ɗan kayan ya zama masa wajibi da ke arewacin Najeriya ya zaɓi Bola Ahmad Tinubu domin shine mafitarsa kuma yi ne 'yancinsa. To da har yanzu daga cikin wasu ƙasar daga cikin jigon jaruman ba a hange su a wajen ba, irin su Adam A Zango da kuma irin su Ali Nuhu da su Sani Sadiq da su Hanza Al-Mustapha, irin su mai shinku, wannan sune jigajigan Kano, Sani Danja da duk ba tsince su a wajen ba, duk da su masu cikin tafiyar APC amma ba a gan su a wannan taro ba. Haka na nufin cewar ita kanta Kano din ma yanzu ta kasu gida-gida. Daga bangaren mata kuma irin su Hadiza Gaban, su Maryam Yahaya, su Momi Gombe da sauransu ba, a
a wajen. Hakan da ya ƙara tabbatar wa mutane cewa bangaren matan ma kai ya fara raguwa. James sauraro duka ana ƙarshen shirin namu yanzu ƙarshe alkhairi ta tafi tana alfahari ku ci gaba da kasancewa da mu cikin tashar mun ta albarka da musamman